الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka yan uwa a cikin wato hukunce-hukuncen azumi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yan uwa abunda zamu duba mu gani anan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rangwame da sauki, bai tilasta ma abunda ya fi karfinka ba. Ya ce faman kana minkum maridan, kaga kenan ya baka uzuri in dai kana da wato uzuri, kuma abu wannan ba a tilasta maka ba. Faman kana minkum marida, wanda ya kasance ba shi da lafiya, kenan zai iya saukar da azumi ya biya. Aw ala safarin, kana cikin halin tafiya, kenan za ka iya biyan azumi a cikin wato bayan ka gama halin tafiya ka dawo, kenan za ka iya biya. Kaga wannan sauƙi ne daga cikin hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo.